an ce ba rabo da gwani ba. Tun daga bana, tun daga wannan yayi za mu fara ganin canji da shugabancin taro. Amma kuma a cikin hukuncin Allah, wanda Allah ya bamu, wanda zai fara gwada mana babban wannan aiki, mun riga mun sani a yi haƙuri, madauci ya daɗe a tsarin. Shi ma wannan bawan Allah mun gamsu zai iya yin abin da in Allah ya taimako za mu iya daman shi mutum ya so babba ne. To muna son in Allah ya taimake shi ya je yin abubuwan da marauci yake yi a cikin irin wannan wurare, ya yi ma kuma ya fi shi. A daidai wannan lokaci nake so in gabatar da shugaban wannan taro, wato shugaban wannan zama, wanda yake shi kan shi kowa ya riga ya sani, wanda yake falladan ya riga ya san wannan bawan Allah. Mutum ne mai son ci gaba addini, mutum ne mai son ci gaba al'umma, mutum ne mai son ɗaukaka darajar wannan gari namu na falladan. Wannan bawan Allah ba wani bane, shine Alhaji Usman Kuso. Alhaji Usman Kuso babban hakimi ne a masarautar Lafai, kuma hakimi mai ƙasa, shine ceceko na Lafai, kuma hakimin Ceku. Don haka wannan zama da wannan hukuma na makaranta ta gamsu ta dace cewa wannan bawan Allah shi zai iya wannan aiki da mai girma hakiminmu marigayi ke. Don haka a daidai wannan lokaci ina gabatar mana da hakimi sai sakon Lafai Alhaji Usman Kuso, nan da ya rade barka da zuwa. Bayan gabatar da uban taro sai kuma waɗanda suke fara shigowa daga cikin manyan bakinmu, wato akwai kusa da shi akwai mai girma sarkin falladan Alhaji Ismail Dalhatu, wanda yake shi kanshi wannan hidima kun ya riga ya san shi a wannan gari, kullum addu'arsa kullum aikin shi don ci gaba wannan gari ne. Nan gari da barka da Allah saka maka da alkhairi. Daga nan sai ainihin babban SA, wanda saboda girmansa, saboda kamalansa, saboda sani ya kamata, shugaban karamar hukumar Sabon Gari Alshak Honorable Albani ya gaba da ya dace duk a wannan karamar hukuma a turo wannan zama, saboda muhimmancin wannan zama sai turo mana Alshak Abdullahi Ibrahim, Deputy Chief of Staff of Education na karamar hukumar Sabon Gari. Malam Abdullahi Ibrahim, muna maka barka da zuwa. Shi ne wakilin hakimi kuma wakilin chairman na Sabon Gari Local Government. Daga nan already mun riga mun gabatar da liman yayi mana addu'a. Shi ma yana daga cikin manyan da Allah ya kawo su wannan, tare da na'ibinsa Alshek Awwal Imam Ma'azu. Muna maka barka da zuwa. Sai kuma wanda yake cikin mu, wanda shi ma kuma ana wannan hidima ne tare da shi, amma kuma Allah ya taimake mu ya zauna, don haka ba za mu kasa wajibin mu ne mu gabatar da shi. Shine Alshek Muntaka Aliyu, shine shugaban Jibwis na falladan da kewaye. Wannan Muntaka muna maka barka da zuwa, duk da taron naku yi. Daga nan akwai wakilin DG na NITT, wanda shi din nan shi ma ya ga duk cikin manyan ma'aikatansa ya ce to ya kamata ya turo babban mutum wanda ya san tsarin wannan tafiya kuma yake da tantance wannan tsari. Zai turo mana Malam Umar Ahmad, lokacin Misau Bauchi State. Kaga wani aikin su ne ke ma aiki, muna maka barka da zuwa da tsoron. Nan kuma muna da a cikin yaran kasuwar da suka ga wannan wuri akwai Alhaji Sa'adu, babban dan kasuwa ne, shi ma Allah ya kawo wannan wuri. Akwai Hajji Maman Karima, ita ma Allah ya kawo wannan wuri, muna muka barka da zuwa. Maman Karima san da zuwa. Sannan akwai Alhaji Tijjani Taufik. Alhaji Tijjani Taufik shi ma na babban dan kasuwa ne, shi ma Allah ya kawo mana shi wannan fili, muna mai barka da zuwa. Sannan akwai babban jakada na Yarbawan falladan. Wannan babban jakada, wannan ba Allah shi ma daɗe yana abubuwa don ci gaba wannan gari namu na falladan.
wato shi ne Alhaji Khalid Bamu Tele daga da Yarbawa ya welcome sa. Sannan akwai babban wakili na rector na Nigerian College of Aviation Technology INCAT wanda shi ma ya zo ne a kujeru guda biyu. Shi kanshi wanda ya turo shi ne babban PRO na wannan makaranta ta INCAT wato Alhaji Muhammad Balarabe Abubakar. Shi din nan shi ne PRO kuma shi rector na mana ya ce zo wakilce shi saboda ya san zai iya. Yalla muna maka barka da zuwa. Muna da masu sarauta da masu unguwanni wanda Allah ya kawo su wannan wuri wanda yake mai tabi ɗaya bayan ɗaya za mu ɓata lokaci su haƙuri amma kuma muna musu barka da zuwa da masu sarautu na Falladan da wanda ma ba a Falladan suke ba da masu unguwanni na Falladan da wanda ba a Falladan suke ba dukkan su muna musu barka da zuwa. Manya-manyan bakin mu wanda Allah ya kawo su wanda ba mu zai faɗi sunan su ba su ma muna musu barka da zuwa da fatan kamar yadda aka zo nan